Wata kotun shari'ar Musulunci mai zamanta a Kofar Kudu a Jihar Kano ta samu wani malami mai suna Abduljabbar Nasiru Kabara da laifin aikata sabo ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alƙalin kotun Malam Ibrahim Sarki Yola ya yanke hukuncin ne a zaman kotun da ya ɗauki sama da sa'o'i 2 kafin ya yanke hukuncin. Alƙalin ya ce, "Na tabbatar da cewa lauyoyin masu gabatar da ƙara sun yi nasu ɓangaren kuma sun tabbatar da hujjojin nasu ba tare da wata shakka ba." Daga nan kuma yanke wanda ake tuhuma da dukkanin tuhume-tuhumen da ake yi masa hukuncin kisa. An dai gurfanar da Abduljabbar a gaban shari'a kan lamarin da ya shafi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matakin da kan iya tada zaune tsaye. A watan Yulin 2021 ne gwamnatin Jihar Kano ta gurfanar da Abduljabbar, har sai da alƙalin ya furta kalaman nasa na ƙarshe. Ya gurfanar da Abduljabbar, wanda ya gurfana a gaban kotun domin yanke hukuncin na ƙarshe a shari'ar da ake yi masa na tsawon watanni 15. Gidan talabijin na HauSa24 ya zanta da lauyan gwamnati inda ya ce, gwamnatin Kano ta ƙwace masallatansa 2 da jan kunne ga kafafen yada labarai kan sanya wa'azinsa ko hotunansa. Masu gabatar da ƙara a madadin gwamnatin jihar Kano mun kawo shaidu guda 4 domin mu tabbatar da ya aikata wannan laifi. Shi kuma ya kare kansa a matsayin wato shaidar kariya. Daga baya aka ba da jawabai na rufe shari'a, kotu ta amsa ta daga zuwa hukunci zuwa yau. To dukkan abin da aka zarge shi da shi guda 4 nan na kalaman batanci da aka ce ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kotu ta same shi da wannan laifuka. Kariyar da ya ce ya bada kuma kotu bata amshi wannan kariya ba, ta ce bai kai ga kariya ba, saboda haka ta same shi da laifi. Kuma a doka wannan laifin da aikata har mutum aka same shi da shi a hukunci na kisa, to kotu kuma ta tabbatar masa da wannan hukunci na kisa a kansa. Hakanan kuma kotu ta yi wasu umarni ga gwamnatin jihar Kano cewa na farko littattafan da ya gabata a kuma kotu kusan su 200 lokacin da yake kokarin kare kanshi, kotu ta kwace su kuma ta ba da umarni a kai su ɗakin karatu na jiha domin mutane su amfana. Na biyu ya ba da umarnin cewa 'yan jarida, gidajen watsa labarai, a talabishin ne ko rediyo ko kowane kafa ta watsa labarai ba bai amince nan gaba a dinga saka wazuzzukan su karatuttukansa ko kuma hotunansa ba, ya yi hani ga wannan. Mai rahoto Mahmud Sale, Hausa 24.